الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يفصلنا سبحانه يفصلنا بركاته كنا نكمل مجموعة سبحانه وبو إر الله سبحانه وتعالى سابك هنا لقى وراء نكبهم كل زاره إرجع سابهم كان إركو سبحانه وتعالى جا كم بالأجر. wadi man ga sojin da hallasai ngware iron da yawo sai iron kon zaka sikin ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irko sujuda la sumar annabi ga ta annabi wa sahabai da burfu kulkan da annabi alaihi salatu wassalam dinga wana sabala kayando kun kunan ya fosine kirgo makta wote irgo sun tare handu takenta a wana zari wakin diguwa annabi alaihi salatu wassalam hijira jiri zambar fu da zangutaki da waitacin da hinzanta daidai an gona ga mafukan da miladi annabi Isa wana hayyu isu hat tarikh i wana handu wakin nifanta kan gatin November a wana zari waran kanta miladi ya jirzan barhin kan waran kacin nifanta daidai insha Allah ya fosine wo kan boy gasalan lokaci dungure wara ngati al-inayatu bi talb al-ilm borai makokari borai makola da bai rike kiyan zambere keciyan shari'a bai ya keciyan ingano daborduwa a gabarwa fitinera kanyan da wasu hunkuna fitinai ba borai ashahana ala sirai da ibartarai agokan boraya wani si wallahi ya fusine kurkukin gaba hallasai agba wankanai fa alaihi bil ilm man arada ad-dunya wal akhirah fa alaihi bil ilm burkulun gaba ngama dunya ngama do alahara to ai karniga da bere mu kokar ga bere keke bere forima nga shari'a wana bera qur'anin da sunna da salafai fahama na fusina zama jama'a bobo gutun firqa duha lera igane qur'an da sunnin goda amma fahama do har i hatta iga ayi sambu matkan mantiya da no a fasara gabon da masalan khawarij ya fusine iga ayi kyau iga hadisi kyau amma ifo amma annabi ne borenno kan yamruquna min al-islam iga fatta aslam tarara zanga matkan biyo ga fatta inga wani gobo da ra wori sai bor mu karga bere keke bor mu kokari ga irtibat ga hauda alfaga bambatai mu koi gorga bere keke alfaga iro zaman ya fusine borai ba ta'alu mai ba borai kan ga keke ginge monte bere ko ni iba wori sai wallahi bor mu bai mu barka sai ni ga hangan bor mu bai mai sanno ni ga hangan ya fusina irko subhanahu wa ta'ala aninno lakkal kanga tasu yadi mono anin kan daga da ke fondago gomni fondane ya zari fondane ya nigi bai irko ne wahadainahu najadai ngana annami zakan daga fondakin kabo irko ne aya fora inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura irko ne irno na annami zakanda gada ke fondabo imma shakiran wa imma kafura inna hadainahu sabil ngi wona kanda ka fondaga imma amasabu amirko taala kuku amirko taala gana wa ibadatil ko taala hinnase wa imma kafura wala mana guture dil ko taala wana annima am jangir ko taala gana fonda dai ingane ya tare kwari wodi si irko ne wa qulil haqqu min rabbikum faman sha falyu'min wa man sha falyakfur wati kimo kan fur aran wana koyodo barakan babu wara maki mandi da wara ki mandi na fa abara gana gaye irko no man sha falyakfur barakan babu wara maki fa amma barkul kan kafar irko ne inna a'tadna lidh-dhalimin nara ahata bihim suradiquha barkul kan kafar ngai sola bora ko sai danki kaga bora annu ba kure ya dinga nya fusine wallahi irma kokari da bere keke irma kokari da aqida tire kyauyan irma kokari salafai iwara muallafati iwara tire iwan nasiha iwan ashirtai irma kokari hangan ya fusine zama son lokuto kan ra'irgo sar kore shi bor fokusi uzir fokusi a cewa mun tunga gano dawo mun tunga gano wallahi asina hujja bar kai ne mun ya fosina asinda nan kan alfagai shi ko ga wazo asinda nan kan alfagai ce wanda mai asiga to asinda nan kan imane kwara wara borsino kan gaba famandi irko da alaihi salatu wassalamu sunna aga kaina ba a gona aga kaina ya dinga bar mu kokari ba ni go kwarara bar mu kokari ni ma kyau alfagai ga aran kwara alfaga koi ado amin kyawandi jingar wana kitai mai hawa na kitai halawa dinga kare aqida bumboda mato da giko ta lagana da
ifono iko tala gaba irga ifono asiba irga hayo kulma ko kargibe man tibor fono go tun gibe ni sefa ni no go gibe ni wasi wani fardu ayani yo farilla ayyanan tayno kayen ga wajibi bor fukul ga barama ko kargibe yadi mono ya fusini ago ara bor mako karbum be medo no ni gicho maido no ni ga beri sammu man tibor kul kan kati bora kuwa bora sanan aseno ni ga hangan makai ga tasu irko tala ni no lakkan mabai manga hare no cimogo manga hare no cimogo zaman diga di bor foyen iga awwa mai lakkale sara imene bo kunno sikin bai wallahi bor kul kan ne bor kul sikin bai kadai di ko ala hara bora jahil no murakkab mo ko ne bora jahilino yadi mo jahili iban bata dai fo se cimogo tare kware cimogo tare kware bor kul kan ne sikin bai daman ti ko ala harno to boro nya fosina agu har ci fondamo zaman kin mo irko ta'ala na bangandi annabi alayhi salatu wasallam ana bangandi qur'ani ki irsi hadisi ki irsi salafai sannan ikaga bangandi irsi fonda kan kimo bi ikhtisar dunguren nemo irko subhanahu ta'ala ne wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun irko ne wa anna haza wani sirati mustaqima nga tinga wani fanda kayenta to mun ga bara kan ne iskin bai irko ne sirati mustaqima nga wani fanda kayenta ne wo kan mun annabi dinga wani sahabai gono irko ne fattabi'uhu wa gana wasu barfo babu fanda gana wasu sheku fanda gana wasu walifo fanda gana wasu barfo fanda gana wa gana irko tara wani fanda fattabi'u irko ne wala tattabi'u subula aran masu fanda zai dingana fondi za kulkan khalafa da annabi wa sunna ar masagana wala tattabi'u subula ar mas fondi za gana fatafarraqa bikum an sabili hali muku ga aran fayga ka fondi be roga irko ne zalikum wo wasakum bihi ngano ngo bore wasin ngo bore ya madda la'allakum tattaqun kan ngana bore mo irko gado irko tala humur kumai yaddi mo annabi alaihi salatu wassalam ani wato kafil sahaba isi ane kan al'umma aga hau gafai kanan da wuyacin da hinza da annabi ne a falon ga halasi sahabai iman danga yana annabi hawo fo ga halasi annabi ne ba ana alaihi li yawm wa ashabi wo kan mun go dinga wala sahabai ngano ga halasi ya dinga wodi no ni kokarni ma bai wodi mbo ni sini ga bai kadda da bere ke shin ya fosina ni sini ga bai kadda da modon don da ulama urrabani alfaqmu matai kai go kuce ko ki mo ga ya din mo bar mu site ni mu ko gete ka ka godon fu wara gene ni ga cew bar mu ko tirde gene ni ka ga cew ni bo se kamantin da alfagai wallahi hasarawo kan ni gete aga jasa matkan koro akan hinkine yarra hasaro kaga take ne ya dinga makokari din da alfagai siman ni makokari wanda alfagai wani kasetai alfagai wani wazai alfagai wani ciwon da mai alfagai wani durusai makokari ga istifaran dai wani ingano gono zama da mantiyan ya fosiri wallahi fitinai kargasai makokar gudu berai kan ginuwa kan ga tani sai silah kan ga tani sai wango gine kan ga goma kan fitin girai wara zamu sababu wa kan wakan na borje da igo kan fitina rangati bere jangai fahamai jangai isi ga hangan alfagai sai koyi ne ya fosiri wurin sai bora ne gadi amma kan wani ra am furu wani ra am fatta wani ra asbahi kulkin gogace ifo sai zama ana alfagai kan mabanda alfagai burci kan banda fa wallahi alfagai ni berandi ni gadon non dai no irko tala bira fakandi yadi mono alfagai ima fayanka alfagai ra dine bor ma chaw alfagai do alfagai go da kan itiba bor ma chaw ido ago alfagai ra kan isba bor ma chaw dinga ti bid'a ize kam ninga bid'a bangandi aga ce ko aga difa'a sai aga fasa sai wallahi boro mas chawa ga ya fusina zama aga te sababa ganga ta asir da nera a wani bid'a da mutkul kan nige ta ani wani ni wa ihanna ko samu to ko samu ihanna wallahi ya fusina muhammad ilku subhanahu wa ta'ala masini no da bid'a aiza no da sunnan cewa nige chobara do dai no bera no ni gaba bere kusino kai imene bid'a aiza do na ko kan asi sunnan chado asino ni mene ngeno ga yake bai ngeno ga yake filana bai na hago iko ne fe ko go iko ne wallahi ya fusina bere kusino kan nige do bid'a aiza do kan sirwa sunnan chado no nige jinga do akina mbona ya fusina ya ringa mu kokari mu ci sunnan chado bid'a aiza wonya fusina ischawaga ibn sirin alfaga bambata fo tabi'ira aneha
inna hadha al-ilmu dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum ane wene wo bera wo kai irgo gadi qur'an da sunna wona bera mun tikar addina no fanzuru amman ta'khuduna aran magona mai nuna aran ga wannan addina sambu mai nuna aran ga addina sambu bor ba sambu na nan taga barkan ni gabe boro wallahi a ganda istiqama a ganda tabbati addina bu tarihi a wani misayara hila si a wani misayara zamba si a wani misayara to boro ga nya fosina an bor kulkan ni gabe boro wallahi a gogin darandi wala makan nisa kai yansin da sanad iman tabbati tari to boro masu hangana si matkan ni gidi alfaga foyan o kan ga kari bori sidani ga filla kiso sai isra'ilatai haikan man tabbati isin da ke dabo bore maharu wani ngin bore harandi wallahi maste barkan ganin ngin bore harandi kawai ni aban dai no ba tare no zama wallahi makokari makikimi da madimman kimsaran wallahi alkama hanani kan manama ni ga te dai bai wurin sanya fusini ima kokari da bai dace kiyan annabi alaihi salatu wassalam ani talabul ilm faridatun ala kulli muslim wa muslima annabi ne bai rake kiyan wajibi no tilasunu arsilama al-arobo da aslamo yobo ima bai rake ki i wana shari'a bera mattige tege ko talagana ima ceci hoy ne bera ima ceci yadda mu no bai rake kiyan ya fusini a ganda ba charu a ganda fawaidi ban batan ya fusini annabi alaihi salatu wassalam ani bor kul kan fura fondara kan asiga bonu fonna da haifa kul kala bela wogo ceci almiri ko tala ga dogon nasi aljanna fondo man tibar kan go ko école man tibar kan go ko docteur ko archo yan fa man tibar kan go ko english ko yan fa man tibar kan ko shin ko yan fa man tibar kan go ko bere fu wana ceci fa a wannan dunya fa a barkan go ko shari'a wani bere ceci ilko ga aljanna fonda da wannan dasi hala to bere ceci wani bakcaira annabi ne wa innal malaikata la tad'u ajnihataha li talib al-ilm malaike kan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun malaike in yayi wani fatai daru bere ceci kosi ya dinga ya fusine wallahi ba kokari ilmin muraja'a wakan yin iri kyau ne ilmin muraja'a bar musu tira kyau ne tira kyau ne ku gaji shi ne a tare ni ni kyau wallahi di yegin hada a gabul mukanda ya dinga ma kokari wati kulu mo lokaci kakan diga muzakara kan diga revise mo lokaci kakan diga revise ya hadin mu ne ku ci alfagaido dan wallahi alfagaido bai ranga lokaci bai yayi alfagaido ci wanga to bai rai matkire wannan alfagaira afoga fillan ane kan burkul kan gaba bai rai da dai shari'a bai rawa ni gaba wallahi mun tiban ba mai bonno ni gaduwa fa tangare bonno ni gaduwa maka gora alfaga gine fafarfa maka goro nin ce kwali maka nin tire alfaga ba faman nisi dinda tire wannan shi wannan gacho dinda tire wannan shi wannan gacho matira san muza akal zad min alif ila ya matira cho wani daga cikin ya fusine amma ni gidi madarisa ya igi san musammu da no wodi wo igi nono anasire ni ginno mudu ai ni ginno nim ko ci ba haso ni bosi ngamo a ganda muhimmanci mu zama lokacin da kanda ina wodi yanda bar mu si wodi yankar bar mu ko ga ciwo yadi mu bar mu kokar da majlis ce ya fusine bar mu kokarin da yadi mu haikan ganan borbera a mace beri albarkanti a mace beri na fante ingati a mace ni gogoida a mace gokan di gogocho ni gogoida ni gogo bore fahaman dinda ko ne ya fusina wani no ganin bera mace beri na fante haikan gana mace ina fanta ga tonton amin na fa inga tima ikhlas da haram zama haikul kan sin da ikhlas wallahi mai kan yi hamanu haikul kan nima na tirku tala hin nasi to mai kan wallahi ya fosina aga tin sai alawa ba alkuma hani yan ga bar muku kari ga ikhlas da ni wani goyara ni wani cewon da gaira ni wani wazaira ni wani koi cew yamo ni wani bera ke kiyan muku kari ikhlas da haram zama ago haikan sai borga bere ke ki inga ti ma irko tala ga na fahimi bo النوايا التي ينويها طالب العلم منها أن تنوي أن تتعلم العلم لكي تعبد الله على بصيرة أو إرى ما النية جبيه كي كان غير مدوغير كو تعالى غنا بيربو زما جاهل الإبادة إيكو سبارة يعني غما كو كريم بي إبادة كان نيغوغتي ما وانا كي توبين يفصيا إيكو تعالى بيرو فكنا مريغاك سنين إرغا غاينا إن شاء الله إرغا وارنا كيد الصواب إرغا سبحانه وتعالى من دارن كل مغفرانا نكاهت أنت إرسي إرغا سبحانه وتعالى ما يفسي وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته